Masu kallon mu da sauraro a daidai wannan lokaci, wannan gari da kuke gani sunan shi garin Karnaya, wanda yake karkashin karamar hukumar Dutse ta jihar Jigawa. Kuma yanzu haka da kuke gani mun dawo daga garin Kano ne akan hanyar mu ta zuwa Bauchi, sai muka ga gaba ɗaya ruwa ya shanye garin. Duk mutanen da kuke gani nan yanzu haka kaya ne ake fito da su daga cikin gidaje, wanda akalla ba kasar ba gidaje, ana maganar gidaje a nan sun kai kusan gida kimanin 500, amma kuma duk gaba ɗaya ruwa ya riga ya shanye su, wanda duk mutanen cikin garin gaba ɗaya sun riga sun fito. Su ne kuke gani tun daga nan har iya inda kuke kallo a bakin titi, babu sauran wani gida da yake a tsaye a cikin wannan gari. Kamar yadda kuke gani, kayayyaki ne na cikin gidaje ake ta fito da su daga cikin gidaje, wanda ruwa ya riga ya gama shanye waɗannan gidaje. Saboda haka akalla ba a ƙasar ba mutanen da kuke gani ba su ma san ina za su kwana ba a yau, saboda duk garin ya shanye. Kenan akwai buƙatar wani tallafi na gaugawa na yanzu da ya kamata a kawo ɗauki ma waɗannan al'umma na wannan gari na Karnaye da ke wato ƙarƙashin ƙaramar hukumar Dutse ta jihar Jigawa, wanda daga ko ina ko a duniya ake buƙatar wannan taimako. Ya kamata ya zo cikin ƙanƙanin lokaci domin sama ma waɗannan bayan Allah mafita, saboda wannan wani abu ne wanda ya zo daga Allah, ba mu san iya ina zai tsaya ba, kuma kowa zai iya shiga cikin irin wannan yanayi da su suka tsinci kansu a yanzu. Lallai akwai buƙatar duk inda al'umma suke su kawo taimako daga kowace hanya, masu hannu da shuni da gwamnati da ƙungiyoyi masu zaman kansu da ma sauran ɗaiɗaikun al'umma waɗanda suke da hanyar da za su iya taimakawa. Kamar dai da kuke gani, kaya ne ake